Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Musa Haruna. Malam Ibrahim, mun tattauna da wasu mutum biyu da suke bangarori daban-daban a wannan kamfani na El Harun Metal Construction Company. Kai sashinka me da me ake yi? Ni sashi na yawanci bangaren kitchen ni, bangaren yogurt, bangaren pure water da sauransu. Haka wanda ya danganci cin abinci yawanci da na yawanci stainless. Cin abinci, biredi, kitchen dai kayan ciye-ciye duka da shaye-shaye. Yawanci bangaren kenan. Bangaren na ji ka faɗo kitchen. Wukake kuke yi ko kwa? To in ta kama har wukan muna yi. Muna yin wuka tunda muna slicer na biredi, muna yin slicer na meat slicer wanda ake dambun nama misali minsa kenan. Muna yin kuma wanda ake yin kilishi duka. Muna yin wukaken da ke yanka su za a sa inji yanda ya dai ka zira nama ya yanka. Ana daidaita kaurin abin, so za ka sa daidai yanda zai yanka, yana yankawa a hankali a hankali har ya ka yanka daidai size din. Kuma minsa ne zai ci kurkuɗa shi ta yanda kake so ya shredding nama. Yawanci nama ko na dambun nama ko na shawarma haka ko na su burger duka yawanci dangin haka. In kuma aka dawo bangaren yogurt muna yi farko daga boiler, mixer, pasteurizer, muna chiller. A da yawanci yogurt akan yi shi in an gama dafawa an yi mixing sai an aji akalla ya awa 15 zuwa 20 ma wasu. To amma yanzu akwai sababbin abubuwa da suka fito. Akwai chiller wanda a take kana gama pasteurizing in ya kai kaurin da kake so za ka sa mai chiller. Shi pasteurizer yawanci kauri yake kara ma abu. Misali kaman kayi koko kunu ya tsinke so za ka dafa. So amfanin pasteurizer shine za ka dafa ya kai kaurin da kai kake so. So in ka gama pasteurizing shine wasu in ka gama pasteurizing dole he ka jira ya huce akalla awa 10 mafi karanci kenan. So amma yanzu akwai chiller. In ka gama pasteurizing kawai za ka turo mai ruwan sanyi ne yana tafiya yana dawowa yana tafiya har ya kai daidai inda sanyin da kake so ya kai. Dama ya kai 0 degree ba zafi ko kaɗan a ciki. Shine idan ka sa shi a gora ko leda ba zai zama ya lallace ba. So yanzu an ci gaban da aka samu kenan. To yanzu a awa nawa yake yi ya gyaru ba sai wannan awoyin ba? To gaskiya daga dafawan saboda ya ka dafa ruwan da za ka dafa shi daga dafawan har waye cikin ƙasa da awa 5 ko 4 za ka iya ka gama komai da chilling da pasteurizing da komai. To banda wannan na yogurt na da kuma kaji dan dambun nama ko kuma a kakatse ko a yayyanka biredi akwai wasu abubuwa kuma da kuke yi a nan? Waɗannan dai su ne manya-manyan abubuwa. Yana daga cikin manya. Muna ɓangaren yogurt, muna ɓangaren madan ruwa, muna filter, sanan carbon filter kala-kala. Sannan muna storage tank ma na ainihin ruwan. Duk mashinan kuke yi ko kuna yin yogurt ɗin ne da sauransu? Ba ma ko ɗaya daga ciki. Duka mashinan da za su yi su ne tabbas shi muke yi. Ma'ana kenan ga wanda yake son ya dambun nama ko yake son ya yi yogurt ko yake duk dai waɗannan mashinan in aka zo ko ya yi ice block da sauransu nan zai zo ya samu. Duka ɓangaren mu ne. A takaice ma kowane kalan mashin kake so za a ma. In dai ka zo da design ɗin shi, design ɗin kawai muke bukata ko hoto ko design ko kai bayanin abin da kake so ya yi maka. A takaice za mu yi maka shi. Ba ma waɗanda da aka lissafa ba inda wani abu da mutum ke son a kera mishi ya zo kawai ya nuna muku hoto ya yi bayani za ku yi masa. Duka wannan da na gaya maka su ne ƙananan abin da muke yi. Don gaskiya manyan shine za ka zo ka gayi me kake so ne. Ko bayani kai ba sai ka gayi ba sai ka ce kaza ba ne da ka yi bayanin abin da kake so ya ma wancan da wancan za mu iya yi maka shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mene sunan malam? Sunana Abubakar. Abubakar wane a ciki? Abubakar. To malam Abubakar ga mu a wannan dankareren kamfani da na gani cike da karafuna da kuma ababen kere-kere kala daban-daban. Me kuke yi ana? Muna yin abubuwa gaskiya daban-daban. Muna fabrication, wa'insu mu kirkira da kanmu, wa'insu kuma irin na waje ne muke samu
in mun muke samu in mutane sun siyo daga waje mu je mu dan sata fasaha. Sakamakon ma dai akwai wa'insu abubuwa dai da rashin ma dai kayan aiki, amma dai a hakan ma dai gaskiya muna kokari iya namu. Wato in na lura dai ana kaman kayayyakin da ake shigowa da su a waje wanda 'yan ƙasa ba za su iya saya ba, sai ku kalli yadda ake yi ku kuma ku kera ta fuskan da 'yan ƙasa kuma za su iya saya. Gaskiya ne wannan. Haka ne ko? Haka ne. Tunda yake komai ba za a ce daga waje za a shigo da shi kowa ya saya ba saboda yanayin rayuwa. Gaskiya ne, sakamakon kusan zan iya cewa ma na gidan ya fi na wajen inganci, sakamakon irin wanda zaka ga an je an siyo China ne shekara 1 zuwa shekara 2 ya lallace, kwanan da suke sawa bai da karfi. To mu kuma na ɗaya gaskiya muna sa material mai kwari ne, sakamakon saboda in kai da kyau za a fi gani a siya har ka kashe ma na wajen kasuwa. To na ji kaman ka ce walda ɗin kere-keren kaman kala biyu ne, akwai wani kai wanne kake yi? Ni ina yin arc welding. To shi ya yake? Shi arc welding wanda ake sa electro ne, sannan kuma akwai agon gas, shi kuma da gas ake amfani, amma mun fi yin amfani da shi gurin kamar irin kayan yogurt na stainless, saboda sakamakon su ba a san tsatsa. To abin da yake faruwa kenan. Kai naka kuma ko masu tsatsan ne za a yi? Ya ko masu tsatsan ne za a yi, saboda injina ne gaskiya ni na fi. To bari mu bi kayayyakin ɗaya bayan ɗaya. Nan dai a gaba da mu wata na'ura ce, ita me ake yi da ita? Wannan ana kiran shi sulfatalizing machine da turanci kenan, injin abincin kifi. Shi muke yi da shi. To yanzu ko za ka lissafa mana 'yan kere-keren da ku kuke yi musamman bangaren ka? To kaga dai wannan a nan kusa ne, wannan roster ne, granite roster wanda masu man gyada suke amfani da shi. Lissafa mana ɗaya bayan ɗaya albashi daga bayan Allah ya yarda sai mu haska shi. Da me kuke yi? To muna yin injin abincin kifi, muna yin injin abincin kaji, sannan muna yin injin abincin wannan abin mai, sannan kuma ga dai mashina nan irin su crusher, wanda sannan da abubuwa dai kamar. Shi crusher me yake yi? Crusher yana nika kamar abincin kaji ne, sannan kuma ga shredder shi ma na abincin dabbobi ne, sakamakon in ka zuba kara yanzu yanayin yanda aka ci gaba an koma harkar gona, to yanzu kusan dai abubuwan ma dai da muka fi yi kenan. Na ga can wani karfe da ake jujjuya shi da hannu a baya, shi kuma me ake yi da shi? Wancan kayan aikin mu ne, wancan rolling din kamar kwano, in za mu rolling din kwano shi muke sa ya fitar mana da shi rolling din shi, ya rolling din shi. Naga kamar naga kofofi na ɗaki da sauransu, a nan ma kuna kofofi? Muna yi kofofi, gate, wunduna, ba abin da dai ba ma yi. Duk abin da ake a cikin kasuwa in dai na kira ne, to insha Allah in ka zo kamfanin nan namu muna yin iya kokarin mu. Wato ku abin da kuke bukata kawai shine a haska muku abin da ake son a yi, in kuka kalli fasahar za ku iya mai da shi ku yi da kayan gida, kuma watakila a yi amfani da shi sama da na waje ma. Tabbas, dan yanzu ko misali ka kawo mana hoton abu irin na waje ne a waya, ko ka nuna mana bidiyo irin yanda ake sa intanet, ka ce kana so mu ma wannan mashin din, cikin yarda Allah insha Allah za mu ga mun yi kokari, mun ga mun yi shi. Ko akwai wani abu da kuka kera mai ban mamaki wanda ake tunanin ba za ku iya yin shi ba kuma kuka yi? Akwai abubuwa daban-daban. Yanzu kuma nan in ka shiga cikin poli, akwai abubuwan da project din da ake kawo mana, wani abin na waje ne zaka ga sun kawo mana, cikin yarda Allah za mu ga mun yi kokari, mun kamanta, mun yi musu har su samu abin da suke so, karshe kuma su zo su mana godiya sun samu abin da suke so. Kamar kai ka taba kera wani abu da ka samu alheri a cikin shi? Sosai kuwa. Ko za ka dan gaya mana? Akwai abubuwan ma da aka kera na samu alkhairi sosai, wanda ma ba za su iya masaltuwa ba. Mu dai ba abin da za mu ce da wannan sana'a ta mu sai mun gode Allah saka da alkhairi. Waɗanda kuma ba su da aikin yi su ma su yi kokari su tsaya su ga sun dogara da kansu, ba wai a'a mutum ya zauna a gida yana jiran ko a'a sai gwamnati ta taimaka mai, ko kuma a'a sai abokanai sun dan fita sun dan samu su ma su dan yaga musu. Zaman banza gaskiya bai da amfani. Babu abin da bai da kalubale, akwai kalubale da kuke fuskanta? To gaskiya mun dan fuskanta kalubale sosai, sakamakon rashin kayan aiki a ƙasa shine dai babban kalubalen. Don wani abin da turawa za su dan fima da shi kawai finishing ne game da yanayin mashina da suke da shi. Mu nan kuwa da hannunmu muke kokari muke dan abin nan, sai dai baccin ma dai yanzu dai da aka dan samu sauki, muna dan samun ga bending machine, ga irin su late machine da muke dan amfani da su, da na yanka yawwa da na yanka, shine dai kawai za mu ce dai yanzu alhamdulillah cikin yarda Allah mun dan fara samun su, sakamakon sun yi tsada ba ma iya siyan su, kuma karfin mu bai kai mu siya ba. Mun gode.
Sana Anas Siraju. Anas Rajo. To Malam Anas, a dai wannan kamfani kuke aiki, mene sunan kamfanin? Sunan shi El Harun Construction. El Harun Construction. Mun dan ji kere-keren da ake yi a can na wanda ya shafi matsan man gyada da makamantansu. To nan bangaren ka kuma me ake? Mu nan bangaren mu muna yin kula, amma mun fi kiranta wasu dai ana ce mata kula, wasu kuma suna ce ice block machine. Ko dai kula ko ice block machine? Fridge ma, wannan fridge da muke yi na kankara ne. Irin wanda mutane suke saidawa, ana sayo kankara, mutane suna siya. Muna kera shi a nan na hannu. Akwai wanda suna yin forin, to da muka ga forin nan da ake mu ma muka gani a hoto, muka zo muka fara yin namu na gida. Kamar yadda shi wance magana cewa forin din yakan zo da tsada kuma ba shi da yawan da kowa zai samu, da haka bari ku taimaka a yi shi da arha a gida kuma da yawan da na kusa da kusa za su iya siya. Haka ne. Madalla. To nan kaman ba kaman fridge ne kanana ba, na ga wasu nan ni da iyali na ma za mu shiga mu kwanta, ya abin? To ai kala-kala ne, akwai size by size ne. Akwai karami mai AC ɗaya, akwai karami mai AC biyu, akwai mai AC uku, har mai AC biyar ma za a iya yi. Saboda girma iya kudinka ne iya shagalin, iya kudinka ne iya shagalinka, shi yasa. Na gane. To yanzu dai mun gane akwai ice block machine nan kuna yin shi, kuna kuma sai da mutane, in mutum na sai ya rika sana'ar sai da kankara wanda yake nan zai zo ya siya. Me bambancin shi da irin yan fridge din da muke siya a gida? To gaskiya bambancin shi yana da yawa. Shi fridge na gida za ka iya dan sa kaya ne kaɗan a ciki, irin su zoɓo ko su menene. To shi wannan in ka kawo shi na neman kuɗi ne, za ka iya sa kankara fiye da guda 50, 100 a cikin shi. Za ka rika sayarwa naira 50, 100, 200. Za ka rika zuwa, shi business ne, ba wai za ka sa shi a ɗaki ba ne ko menene. Za ka bar shi a waje in lokacin shi, kamar yanzu da ɗan waidan nan ya canza lokacin zafin nan, mutane suna son abu mai sanyi, kuma irin kaga babu wuta. To in aka sa shi ya yi kankara, kamar ka sa shi da yamma zuwa garin Allah waye da safe, komi na ciki ya yi kankara. To masu sai da irin kayan nan a bakin titi haka za ka gan su a bakin titin mota haka, suna dan sai da kaya mai sanyi. To irin su ne suke zuwa suna siyan kankaran, suna sawa a cikin kaya mai sanyi, suna saida saboda mutane su rika shan abu mai sanyi. Wato wannan ya mafi karfin deep freezer din nan da muke kallo? Ya fi karfin deep freezer wannan, saboda shi AC ake goya mi, ana sa mai AC ne a bayan shi. Shi kuma deep freezer yana dan zuwa dan karamin compressor ne a jikin shi, shi za ka iya sa shi a ɗaki, ko amma shi wannan ba zai yi ka sa shi a ɗaki ba, dai a waje. To nan gefe na ga wani incubator kuke ce mishi ko menene? Incubator na kyankyasan kwai ne. Wato har abin kyankyasan kwai kuna kerawa anan? Insha Allah, ga zahiri nan ma ka gani. Kamar kwai ne crate nawa ake sami shi? Kala yanayi ne, akwai wanda yake sa crate 5, akwai wanda yake sa har crate 50, 100 har 1000. Yanayin girma ne, amma wannan karami ne, bai wuce crate 5 wannan. Kamar yadda na gani kaza kan yi kwanci sannan ta zo da kyankyashe, shi wannan shi yake kwancin ya kyankyashe kayan shi kuwa? Shi ma in aka gama shi, akwai abin da muke sami da glove ɗin wuta haka, banga da wani tamita haka, yanayi in muka sami a ciki wan, kamar yi kwana 21, in yi kwana 21, in Allah ya didin me yake ciki zai kyankyashe shi. Kamar yadda kaza take kwanci, ita ma ai ba ta wuce wannan lokacin dan kwanakin nan. To shi ma haka sai kyankyashe shi normal zai fito, wanda kuma wani zai fito wani ba zai fito ba, ko da ita ma kaza ai za ta kyankyashe wani ma ba zai fito ba. Akwai wani abu kuma banda waɗannan guda biyu a ɓangaren ka? Gaskiya ni ɓangare na babu. To mun gode.